بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa waɗannan ni'imomi da ya ni'imtar da musu. Kasantuwar ka bawa ya zaɓe ka musulmi ya ɗora ka akan turba ya baka dama na hidima wa addininsa. Kamar yadda ɗan uwana Profesor Mansur Isa Yalwa ya gabatar da nasiha wa matasa. Tabbas wannan abu ne da yake wajibi akan kowane matashi ya yi tuntuntuni akan haka, ma'ana ya yi nazari ya duba ya ga waɗannan bayanai ya ma kansa faɗar tanasu. Dukkan wannan dama na ƙuruciya da samartaka da kake da ita za ta zo ta wuce. Sau da yawa ba kowane bawa ke gane ni'imar da Allah ya mishi ba sai ya zo ya rasa ni'imar. Amma dai kasantuwarka matashi a tsakanin waɗannan shekaru na ƙarfinka ka yi ƙoƙari ka amfani wannan damar kafin ta wuce, don za ta wuce za ta wuce. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam lokacin da ya karya gumakan mutanensa aka zo ana tarbibin neman waye sassara waɗannan gumaka. Ƙalu sami'ina fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Sai aka ce mun ji wani matashi yana sukan gumakan ana ce mishi Ibrahim, wataƙil shi ne ya tsara su. A cikin wannan ayan matashi Allah ya ambace shi, amma a can suratu Ibrahim sai ga annabi Ibrahim da a baya ake cewa mun ji wani matashi da kansa yana cewa alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Isa. Yace dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya bani haihuwa akan tsufana, ya bani Isma'il ya bani Isaac. Amma a can baya a karatun da aka zo nuna shi misalin san da samartaka akai. Duk yadda kake ganin dama da kake da ita a rayuwa, ka yi sauri ka amfani wannan daman. Shekaru na ƙuruciya, shekaru na samartaka, shekaru na kasantuwarka matashi, wannan lokacin yana daga cikin
lokacin da Allah ke hisabi a kansa na daban da duk abin da ya shafi sauran rayuwarka. Idan aka tsaye da bawa a gaba ga Allah ranar alkiyama, binciken da za a mishi a lokacin rayuwarsa na samartakarsa daban ne da kuma binciken da za a mishi akan sauran rayuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace la tazulu qadama ibn adam yawm al-qiyamati min indi rabbih. Kafafun bawa ba